La ila Allah ya tuna asirin ka kar azumi na zaka. Subhanallah wato an han zakare da asuwaki suna kara mutan karhin imani asuwaki ce na kai. Ni kan mai san. Ana gana azumin gana buge ki shasa baki gane da Duba ni da kyau wallahi ko gani na fi ka wanga biredi na. Oh shit na manto afwan azumi takwas tun dauka yau shasa wallahi na ben road ya asuwaki zan dauko biredi baran ta dauko. Oh my god. Kana so ka ga farin ciki na to ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai sa'annan ka san baɗo mana da sharhi kuma ai sharing muna godiya sosai tun ayyuka kokari da ma Instagram da TikTok mun gode